ke kuma na lura cewa kina da taɓa ya ce a wani zuwa zai kashe balla a mashin da ma tashi na kuma ne mu je fiko ke kuma wannan abin da ke na rashin tunani ne da rashin tarbiyya da hauka haukanka da shaye-shaye da rashin tarbiyyar ka idan ka tashi ka daina zuwa na kuna juyi mana ka tafi can ka yi wa wasu amma ba mu Aisha akan wannan matsiyaci kike ce mun shaye-shaye Aisha ni nake shaye-shaye na fara maka ya abu lalle ya gama wulakanta ki ya gama wulakanta ki a daji wallahi kin shiga uku a rayuwa karan a shawo kamar da rayuwar ka yau a ranka da wannan jiba a ranka da wannan gobe a ranka da wannan kwanciyar ka kasa nutsuwa ka kasa kai ka san martaba ne ba ka san mece ce martaba ba ka san menene ne wannan ita ce waye ba na ga zan iya ne sannan kuma ina da arziki